Niger Telecom, sponsor of Il a le même style que Mansouri Sado Diffa. Même style que Mansouri Sado Diffa. Il faut dire la vérité. Abba Ibrahim, Isaka, Gambi final. Ahmed na Nijelek, ana neman shi table technique. Ahmed na Nijelek. Bale mene mota. Osei ne nara barin uban marayu wallahi kidi kama da uza ne da hira ala gama lai da gahora ala jiga ala ta kama da ho Hamza Ahmadu mai nasara ala jiga ala ta kama da na dadi ambassador inji barawa ayyamai to wallahi aminu ngaida to abba ibrahim ngaidai saka isaka okura usaina gali din ko haja bari rado mai to rompoena wallahi bar kursi bai karago no di okura din mana hago mai nai mai dani sai kurba to din mana hago kuniga da ka kama da to na tsohon shugaban kasa dan da sidan dai ta kama ga halwa take yi barai kuwa isaka ya shi tunani abba ibrahim yana kokarin kubcewa ya sauce ta koma ga hannuwa sun hita wallahi arbitre dai sai mai wujora are ade saku ga gurje man tinga wanno abba wanda yake kai bisa buhu kai ne amma dai ku koma saka amma dai ku bar gwani kai dare goro alfazaz abdullahi dare goro alfazaz abdullahi ha gurjaina wallahi sa don san shar sa san komba Ils ont le même style de jeu, Baro. Ils ont le même style de jeu. Ah! Kadri Abdi ne kawo bai samu ba. Na gane na lura. Ah! Abu ya samu kawa. Kai! Kaya! Buhu! Adao bondi ko charzeri. Buhu! Amai! Sai ko bai ne wajen buhu. Abu sabalo. Zawa Sibak Karaygo Kula. Abba Ibrahim Nogoye Sakega.
embiata elela aisi bai goteza yangaso alaji toko yangaso no kifunda gote masu kudi aita wata ya daga yau na kuma sai wata lana sai kuma ladda kafata ta zo arbitre ya dawo shi ya kai shi tsaka hoge kuma ya koma ka gani ko yanzu na aka mai rasu tsaka hoge yana da baya da baya har ya komo a embetru du sac embetru du sac wanda bai iya bai ya ba ta galago alwashi yaro gaba gaba ni na ifo zaku saboda ka so kare ba baya kana da godiya tani arbitre ce ku tsaya tsaka hoge ku yi kokowa wannan baya baya bai yayi to waye sani Matifojina kan bora ko dai bo bora kan ga ko ga dai fojina ne rakabu bora sindi ga bojina ne rakabu bora sindi ga bo manti bora kan ko dai Allah ga mata da godiya Allah saki Ahmed nan jelek ana neman shi abba kai walla abba ya kai hali da kadri abdu ya mai da martani dole sai ga abba ya kaita buhu wallahi adu cha koma sai wallahi abba ya kaita buhu ya zabga da gudu ah sibaino sibaino dai saka ce ga di mai matsaci no me me abba siga foru wallahi insha Allah abba siga foru wallahi ataya ai kunce azaya ai kunce azaya da kaha ai kunce waya kalaba mutun da abina ko waje waya shi zabe inda gurjo gunanda abba siba kalinga mudu isa kaga fargandi asiba kalinga mudu ga fargandi zamso abba nogo sakai do ceci da fargadin da an bara da baro kai cinga sadin inda mu goida mara galadi mana wallahi ta sake launi sai na jo wallahi ta sake launi abba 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 ya kutsa abba ya kutsa ana kokarin taushe mai kai abba ya kutsa a wallahi Ta kai wallahi ya kada bai prime ne mai da abu ibrahim na ya mai final akadin kadi abu da ta so kawo ta gaskiya ina da henga wani mamaye Yeah.